Assalamu alaikum rahmatullah. Wato wayannan bayanan da nake yi abubuwa ne da ake ciki yanzu fa. Gaskiya za ka ga akwai rashin lafiya da ake ta yi sai a yi ta sha magani, a yi ta sha magani, a je asibiti a yi na gargajiya. Za ka ga kuma rashin lafiyan ba wani abu da yake canzawa. Musamman za ka ga akwai rashin lafiya wanda ke zo ya riƙe ƙafa. Sai ka ga ya riƙe ƙafa ta jijiya ya ratsa ya bi jikin mutum. Akwai wanda kuma za ka ga idanun mutum yana rawa, wani ma daga ruwan har zai kama ciwo, daga nan zai kama jijiyoyin kai, har ka ga jijiya ma yana sauka kan kafaɗin jikinka, yana ratsa jikinka. Za ka je ka yi ta sha magani na asibiti ka ga bai ba, ka sake komawa ka yi na gargajiya, ka yi wannan ka yi wannan ka ga bai ba. To irin wannan rashin lafiya ana yi mana magana. Gaskiya wannan rashin lafiya ne mai hatsari sosai. Ba kowa yake iya maganinsa ba, ba kowa ba. Ba kowa Allah ya baiwa maganinsa ba. Gaskiya masu magani za ka haɗa mutum 1000 wallahi ba ka samu wanda zai iya maka maganin shi ba. Don abu na farko dai wanda zan gaya muku, wato babu maganinsa a asibiti. Zahiri irin wannan babu maganinsa a asibiti. A gargajiya ma kuma babu maganinsa. A gaskiya wayanda Allah ya baiwa maganinsa bayi ne na Allah, wanda yake kawai Allah ne ya yarda da al'amarinsu. Su kaɗai ne za su iya tsaya kan wannan rashin lafiyan kaga ya tafi. Shi yasa za ka ga ka bi malamai iri-iri daban-daban, ka bi masu maganin gargajiya masanan magani sosai iri daban-daban, kuma ka bi likitoci iri daban-daban, amma sai ka ga rashin lafiyan fa babu sauƙi. Wani zai kama daga zuciya, za ka ji shi kamar olsa kuma ba olsa ba ne. Wani zai kama ta daga cikinsa ya rinka ƙulle cikin yana zuwa yana yawo a cikin jiki, kuma wallahi da za a je asibiti a duba shi kansa likita sai dai ya faɗi wani rashin lafiya daban, amma ba dai wannan da yake damunka ba. Don duk wani abu da za a yi sai dai can Allah ya sauwaƙa maka kawai ya ɗan kwanta kaɗan. Ana dawowa gida kuma za ka yi rashin lafiyan ya sake tashi. Haka kowane irin magani za a baka haka za ka ji shi. To game da irin wannan tabbas ana yi mana magana, akwai hanyar da muke bi mai sauƙi, Allah yana sauƙaƙa shi. In dai irin wa'annan haka wannan shi ɗin ma in ka kira mu, in yana yiwuwa za mu gaya maka yana yiwuwa. Idan ba yiwuwa kuma za a gaya maka gaskiya cewa ba yiwuwa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Game kuma da matsaloli irin wanda muke bayarwa, ga shi ma muna ta bayani a kai. Yanzun nan ma ga wani ɗan taƙaitaccen bayani zan yi a kan mutumin da yake da damuwa. Wani irin damuwa? Wato damuwa na zuban jini, kamar irin zuban jini na mata. Jini ya ƙi tsayawa. An yi jini ya ƙi tsayawa. To wannan akwai itace da ake kira geza. Wannan itacen geza ɗin shi ake samu, sai a haɗa shi da jar kanwa, jiƙawa ake sai a ci gaba da sha. A sha da safe da rana da yamma. Insha Allahu ta'ala zuwa kwana 3 wannan jinin zai tsaya. Kowane irin jini ne zai tsaya da yardar Allah. Insha Allahu ta'ala, ko da na iska ne, ko da na jifa ne, ko da haka kawai jinya ce Allah ya sauko da ita, insha Allah in dai aka yi wannan yana tsayawa da yardar Allah. Wannan yana da amfani sosai sosai a jarraba shi. Game da wannan bayanan da muke yi, sirrika ne muka tsaya muka ƙara tantancewa, muka san irin yadda za a tafiyar da shi ya amfani al'umma. Wannan shi ne dalilin da ya sa kuka ji mu shiru, ba wani abu ba ne. Muna nan lafiya ƙalau, ba mu da wata damuwan komai, kuma dukkanin wasu abu da kuka sani muna yi, wallahi muna nan sai dai abin da ya ci gaba, domin bincike ne kawai muka zurfafa tunaninmu a ciki domin mu san yadda za mu yi mu bayar da abin da zai amfani al'umma. Wannan shi ne gaskiyar lamari. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu sa'a.